5091-2607 Umar DKK mai waka. Muje zuwa. An yi baikon kauna algawal an kulla Jamila zo ki murna sarauniyar mata. Jamila zo ki murna sarauniyar mata. Ya tabarika sarki ilahu kai ne a gaba, kun fage na salati a yau ba zan yi koro ba, na saka da zahabai da tabi'ai jimla a yau zan wake masoyan da sun kayo baiko. Jamila da Muhammad bai kanku ai kullawa, ku yi zama na amana zaman ku zai karko. Jamila zo ki murna farin ciki har baki, Muhammadu na yin murna farin ciki har baki. Zo ki bashi alawa hada da tsotsar baki, farin ciki zai ɗore na ganshi tun farko. Ka halibin banza gidan akwai daula ne ba gidan wasa ba, kai ina dangi ne ku zo ku ban lerori, ni Umar DKK na zo da wake na. Ku bani daula ni ma wuya na za yayi kauri, na ga mata sun zo suna da tsari-tsari, kai abin alfahari farin ciki har sarri, ku zo matan taka rawa da ni da ku mata. Baba Ali yana ta murna shi ma, an yi baikon ƴaƴansa farin ciki har baki. Baba Sani ya zo shi yana ta murna shi ma, Shehu Nanan shi ma yana ta murna shi ma, Inusa babbar gayya yana ta murna shi ma, Abubakar Sadiku yana ta murna shi ma, Yakubu ya zo murna yake da wannan rana, tare da maman ango Zainabu ta zo murna, Saratu na yin murna saboda wannan rana, Duwaira na yin murna saboda wannan rana, Allah ya sa albarka zaman ku yayi karko. Har da yannin ango ban tsaya nan ɗai ba, ina magaji ya zo shi yana ta murna shi ma, wai ina Ibrahim yana ta murna shi ma, yaya dan Jumma ya zo yana ta murna shi ma, yaya Salisu ya zo yana ta murna shi ma, Allah ya sa albarka zaman ku yayi karko. Bangare na amarya ba za na ware guda ba, Anti Zuwaira ta zo tana ta murna ita ma, Anti Umaima ta zo tana ta murna ita ma, Anti Habiba na nan tana ta murna ita ma, Anti Maryama na nan tana ta murna ita ma, Anti Sa'adatu na nan tana ta murna ita ma, Anti Jamila ta zo tana ta murna ita ma, Allah ya sa albarka zaman ku yayi karko.
Usman ne na ga yayi murna ne, wai ina Isa ne na ga yayi murna ne, wai ina dan Jumma na ga yayi murna ne, ga Sama'ila yaro na ga yayi murna ne, Anta Azumi ta zo na ga tayi murna ne, wai ina Sa'adiya na ga tayi murna ne, ga Farida ta zo na ga tayi murna ne, har da kanna amarya na ga sun yi murna ne, Rashida na nan ita ma na ga tayi murna ne, Zainaba na nan ita ma na ga tayi murna ne, har da Amina ta zo na ga tayi murna ne, Allah ya sa albarka zaman ku yayi karko. Ni ba zan manta ba har da kannan ango, ni ba zan ware ba, Zuwaira ta zo murna, ga Salamatu ta zo, Sa'adiya na nan, wai ina ma nana naga ta zo murna, wai ina ita Rabi naga ta zo murna, har da ma ita Larai naga ta zo murna, Anti Hamsatu na nan naga ta zo murna, ga Habiban Sale naga ta zo murna da wanga ranar baiko. Abokanan ango ne ba za na manta da ku ba, ni Umar Dikeke na zo ba zan manta ba, wai ina Abdullahi na ga yayi murna ne, har baki ma ya zo na ga yayi takawa, Ciyamana nan shi ma na ga yayi takawa, Aminu ya zo murna na ta jujjuyawa, ubanta ne wurina ubanta ne, zo kaɗan taka rawa sannan ka ban nerori, Suleiman na nan shi ma yana ta tattakawa, Dalami na nan shi ma yana ta jujjuyawa, Hassan na nan shi ma yana ta ɗan takawa, Shafi'u na nan shi ma yana ta jujjuyawa, wai ina ɗan malam yana ta jujjuyawa, ina asusun mata banga ya juya ba, ga Akilu yana nan na ga yayi juyawa, wai ina ma gwarzo na ga yayi takawa, wai ina ma zazu zo kaɗan taka rawa, kamin ruwan nerori, wai ina ita ce na ce ta ce ita ce, kamin ruwan nerori, har da na fi ubali zo kaɗan taka rawa, ga Muhammadu Isa zo kaɗan taka rawa, Basiru Ali yana nan zo kaɗan taka rawa, Yakubu Zainab ya zo yana ta jujjuyawa, lakai mu ranar auren kuma sha ruwan nerori. Amin. An yi baikon kauna alƙawal an kulla, Jamila zo ki murna sarauniyar mata. Alƙawal an kulla, Jamila zo ki murna sarauniyar mata.